Yo, surprise! Matata kina ji zan miki wani albashir ne kyadan jira da tukunna kin ji? Yawwa. Kai da Allah malam bani kuɗi na mana. Wannan irin mulakanci ne ka ce min wuce baka bani kuɗi na ba? Me nake ji haka? Mace nake gani mana. Ka bani kuɗi na in tafi oga. Ina da gunzura. Kuɗin me zai baki? Inna lillahi kina ji? Kwanan gida ka dauke ni kuma bai biya ni kuɗi na ba yana cewa in wuce. Akan me zan wuce? Kwanan gida baby. Kina ji? Allah ya isa kawai. Yawa ka ji da ita kuma ka bani kuɗi na duk ba inda zan je ka bani kuɗi. Ce amana na kake Allah ya isa sakanna da kai. Ba za ka bani kuɗi na bane? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan kin kashe min aure. Ina sana'a nake yi. Da zaka ce na kashe maka aure me yasa ka dauko ni? Da ka san kana da mata. Wallahi sai ka kama hotel. Ce amana ne ba sai yau. Bani kuɗi na. Ummi lafiya kike zaune a nan gashi kin yi tagumi? Wallahi yunwa nake ji. Yunwa kuma ba ɗazu na ga kin siyo indomi ba? To ai indomin da kika gani ɗazun da shi na siyo indomi zan dafa ne nai ta kunna wuta yake kamawa. Ni ko na jawo shi na cika bokiti da ruwa na sheƙa wutan ya mutu. To yanzu da kika gani na yi mugun yunwa nake ji na rasa me yake min daɗi. To yanzu da ni gani indomin ma da kika saya yasa na biyo ki a nan wajen. To yanzu ke kuna da abinci ne? In baki indomi? Ki bani abinci. A'a, ni dai mu je ki bani ɗanye indomin nan zan iya ci a ɗanye. To sannu mayya. Wallahi baki isa ba ko ɗan ba zan baki ba. In kun yi abinci na baki indomi ki kawo min abinci. Ai da an yi abinci gidanmu ba zan biyo ki ba. A gidanmu ba a yi komai ba. Ni din ma yunwa nake ji shi yasa na biyo ki. Dan Allah mu je ki bani ɗanyen indomi nan ni zan iya cin shi a hakan. Gaskiya ne ashe duka gayyan matsiyata ne. In ba tsiya ban baki indomi ɗanyen ki na rantse da Allah ba zan bayar ba. Aha, wai in baki indomi ɗaya mayya kawai. Dai ina hannun yunwa nake ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un zuciya ba ta yi ba. Yo, surprise! Matata kina ji zan miki wani albashir ne kyadan jira da tukunna kin ji? Yawwa. Kai da Allah malam bani kuɗi na mana. Wannan irin mulakanci ne ka ce min wuce baka bani kuɗi na ba? Me nake ji haka? Mace nake gani mana. Ka bani kuɗi na in tafi oga. Ina da gunzura.